kuban tambaran sabon gwamnan Kano abba ga sabon sarki Sanusi Lami da mazan mama kuban tambaran sabon gwamnan Kano abba ga sabon sarki Sanusi Lami da mazan mama da sharrafi ne kai na ga mutan Kano kai suke yi wa lale ka dawo Kano turan gewa idan rafi ya soka kowa ya ƙi ka kai wannan hasada ne idan an buga ba mai kima Kano kai ake so dan Lami daga abba ya kada so ashe kwankwasi ya ta dawo mutawa wa sabon gwamna zammuna a daidai kai mulki yau kujerar gwamnan Kano kai za ka haula shakka wane zai hana ya sha ƙarya kuce abba shi na limamin Kano haka na la shakka wane zai hana ya sha ƙarya idan ka yi zamanin ka sai ka tai wanda ya yi zamani ne idan an kace sarki a siyasa mu kwankwaso za mu jira mutanen Kano mu kan mun sallama kwankwaso a da gida amana ta kaiwa dan Musa amanar ka ba za mu ci ba mutuncin ka ya hi kuɗi a gare mu da kishin Kano ƙarshen zance zaki tarwatsa garken awaki su dubu ba su iya ma ko ga tarwatsa garken awaki su dubu ba su iya ma ka dawo Sanusi Lami da dawo Kano toren gewa Kano ta yi daidai Lami da dawo Kano toren gewa kiran jama'a ne Lami da dawo Kano toren gewa dan kwayaran zamani ne ni ba da kamnar mai kinka Dawisu sarkin caba ado sarkin Kano yau ya dawo Sanusi Lami da Sanusi sarkin Kano toren gewa yau abba ne sabon gwamna kuma zai naɗin sabon sarki abba ya shiga gwamnan house sayyar na ayya za su tahi ku ƙara gaba mun ce as'ad sayyar na ayya za su tahi kowace kule mun ce masa ca sayyar na ayya za su tahi Kano kwankwasiya ta yi fesfe sayyar na ayya za su tahi abba ya shiga gwamnan house abba ya shiga gwamnan house Allah ya ci sai rai shi da dai Dawisu sarkin caba ado sarkin Kano yau ya dawo Sanusi Lami da Sanusi sarkin Kano toren gewa yau abba ne sabon gwamna kuma zai naɗin sabon sarki mai zagi kai zaginka mai suka kai sukarka mai sharhi kai sharhinka mun san amanar dan Musa mu kwankwasi ya tsarin muwa ka tambara mai alƙawari ba ma bida a gurin kowa mu kam ga Allah mun ka bida shi ke badawa mai kuma rayawa alhayyu la ya mutu sarkin da ba shi da ɗaya sarkin kowa Allahu shi na yayi kowa mulki siffar Allah ne ga wanda ya so ya kaba masu ban kaura kun ci ƙasa sarki magajin sarki ce yanzu hankaka ya aka yi sarki magajin sarki ne dan kwayaran zamani ne ni ma da zagi ba na faɗa Dawisu sarkin caba ado sarkin Kano yau ya dawo Sanusi Lami da Sanusi sarkin Kano toren gewa yau abba ne sabon gwamna kuma zai naɗin sabon sarki kowa da zamani ne kai na ka sai ka bar wani ce idan ji kake kai gwamna ne kai na ka sai ka bar wani mulki kamar kujerar mai aski na idan an gama ma wani zai hau shi ko sarki yayi mulki ba wa'adi a cikin doka don dan ƙasa na tamkar kai bai zama bakon aure ba sarauta ya gada kai kuma taka kujerar ba kai gadowa shi malami na to ya zai shiru ran da duk an kai banna kowa shi yo ra'ayi ne wanda ka so ka nuna mai kamna ka tsige sarki Sanusi Lami da Sanusi na biyu ka nuna ƙarhin mulki da ƙin shawarar dattizawa cewa yayi ayi adalci wanda ya ci zaben gwamna a bashi dan Kano ta yo daidai kun san baku na a gaba ba zaben baku ko kalashe ba sarki Sanusi ba zai bare wasu su zalunce ba shi na a sarki ba zai bare wasu su zalunce ba Sanusi magajin ado ba yaro lahiya kai takawa a yau abba an rantsar sarkin Kano Sanusi zai dawo ce kwarai abba sabon gwamna ne mutum
yancin sarauta zai dawo. Kowace kule mun ce masa can, masoyin Kano mai rusa ta. Mutawa waɗan Musa, mutawa waɗan Musa, Rabe Kwankwaso baba uban sai a sarkin siyasa na arewa. Mutawa waɗan Musa, Rabe Kwankwaso baba uban gayya. Ritayar siyasa yayi wa kyankyasai masu marin saje. Sigaru da an yi ritaya yayi wa kyankyasai masu marin saje. Kano yanzu an share ta tsatsam, babu kwanso bawo na gyaɗa. Dawisu sarkin caba ado, sarkin Kano yau ya dawo. Sanusi Lamiɗa Sanusi, sarkin Kano toren gewa. Yau abba ne sabon gwamna, kuma zai naɗin sabon sarki. Ka rushe su gwamna domin duka dama tana hannunka. Idan ƙoƙona ya naɗa su, kai ma ka nuna ƙarhin naka. San zuciya bai ba, rashin hankali ba mu ba. Ana yi ana lissahi, ya fi ai zamna ba mara aiki ba. Sarautar Kano a arewa ta zamo ta ɗaya ba ƙarya ba. Kano ita ta madubin yarukan Hausa, yaro ko babba. Birnin Kano babban birni, garin kasuwa ba tun yau ba. Gari da gari ranar sallah ake ta zuwa kallon sarki. Sarki Sanusi ɗan Lamiɗa mai kyan tuha mai caɓa ado. Sarkin da ya dace da Kano daidai zamani ɗan gado. Gwamna ka tuttuɓe su, sarautar ta zan kwalli ɗai. A dawo da ita a yanda take, akan nan ji kowa na ta faɗa. Mutuncin mushi sun ka zubar, kadarorin mu duk sun karabar. Sarautar Kano sabon gwamna, ka dawo da ita a yanda take, akan nan ji kowa na ta faɗa. Ka dawo Sanusi ɗan Lamiɗa, dawo Kano toren gewa. Kano ta yi daidai, ɗan Lamiɗa dawo Kano toren gewa. Kiran jama'a ne, ɗan Lamiɗa dawo Kano toren gewa. Dan kwairan zamani ne, ni ba da kamnar mai kinka. Dawisu sarkin caba ado, sarkin Kano yau ya dawo. Sanusi Lamiɗa Sanusi, sarkin Kano toren gewa. Yau abba ne sabon gwamna, kuma zai naɗin sabon sarki. Abba ya shiga gwamnan house, gayyar na ayya za su tahi. Ku ƙara gaba mun ce as'as, gayyar na ayya za su tahi. Kowace kule mun ce masa can, gayyar na ayya za su tahi. Kano Kwankwasiya ta yi fesfe, gayyar na ayya za su tahi. Abba ya shiga gwamnan house, abba ya shiga gwamnan house. Allah ya ci sai rai shi da ne. Dawisu sarkin caba ado, sarkin Kano yau ya dawo. Sanusi Lamiɗa Sanusi, sarkin Kano toren gewa. Yau abba ne sabon gwamna, kuma zai naɗin sabon sarki.